uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. Fari sunan Rabbi Allah shi ɗaya, ya wahidun ahadun min shaida ba a yi masa kishiya, duk wanda ya yi masa ya bar turbar gaskiya. Lallai ya tuba ya daina shirka, babu kyau a gaskiya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. Al-Muqtar abin rukunmu da gaskiya, duk wanda ya fi kiransa ai san babu shi ba shan wuya, ya isar da saƙon Rabbi gaba ɗaya. Duk wanda ya fi abin da ya zo da shi kwa baya shan wuya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. Ya ‘yan uwa maza da mata bai ɗaya, mu duba halin da mun ka faɗa na ruɗewar duniya, a zahiri mun kauce hanyar gaskiya. Sanani na yau fa daban da gobe muna ta kukan zuciya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. A yau hakika kanmu ya rabu gaskiya, kowa da turbar da ya ruka mun biye wa zaɓin zuciya, mun manta Allah da manzo su ne gaskiya. Mu so ahlul baitin rasul sahabu har ma auliya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. Ya ‘yan uwanmu mu kama turbar gaskiya, kar mu je a ja mu a kai mu can a baro mu domin dukiya. Gaskiya komai ta ja mana ta biya, ko za a zage mu ko a doke mu kar mu bar Allah ɗaya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana ta biya. Ko mu daina aibata kawunan
mu gaba ɗaya. Mu dunkule ɗaya tun da addinin mu ɗai Islamiya, tsinke ɗaya san ba a kiransa da tsintsiya. Sai mun haɗe ra'ayinmu zaɓa mu share dukan makiya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. Aminta juna mu yi karanci bai ɗaya. Aikin makoci da yin zumunci ya kaɗan fa a gaskiya, san kawunan mu kwashi ya kashe mana zuciya. Musulmi ɗan uwan musulmi ne a faɗin duniya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. Kuma duba tarihin waliyai bai ɗaya. Sun dunkule kansu sun kira mu dinga bin Allah ɗaya. Yan uwa mai zai samu miki gaskiya. Mu duba aikin da sun kayo mana gashin mu ke moriya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. Kalmar shahada ta haɗa mu gaba ɗaya. Allah da manzansa sun isar mana kar mu ɗau san zuciya. Rabbana kare dinul Islamiya. Da abin da zai raba kan musulmai duk tsare mu gaba ɗaya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. Ka ƙara tsira gun imamul anbiya. Alaisa fasa auliya ulama umunsa bai ɗaya. Wassalamu alaikum nan za mu tsaya. Yansa hawan begen manzo sheka Kano Najeriya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. Mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. Yan uwa mu dawo turbar gaskiya, dan gaskiya komai ta ja mana tabiya. uwa mu dawo turbar gaskiya
gaskiya komai ta jamana ta biya.